Ya mimita Allah kunduzu wanda shi ya ɗauki sharu na buzu har ma halifa yayansu da ya shawara da ya bar su tunda hadimai na ma'aiki ne. Sarki alƙalamin kudura kowa zato wani ke yi masa dama annabi ne tabbas. Allah gara dubin nasara ga hadi wanda ake wa bara bai salitu da baban zara mai na Khadija ta alkubura sirikin alkarken zance ne. Kai salatuka ya ga haru kun abin yabo na gabaru ki ya san sufan asattaru kai ta ma Muhammadu Jambaru dan shi nabi ladibi ne.